barka ne. Kwayar corona ta kasance tana yaduwa duk faɗin ƙasa cikin gaggawa. Hakan ta sa nake buƙatar duka 'yan ƙasa. Kai mai ne. Prime Minister fa wani abu yake cewa. Ai ba wani abu ne. Kawai cewa yake zai wadata kowa da wata bara sawar ita corona. ఇంట్లోనే ఉండమంటే ఊరుకుంటమా రోడ్డని కాలికుంటే రాకబుంటమా ఎవడన్ని చెప్తా ఉన్న మేము వింటమా మరి పగిలే వరకు మానుకుంటమా హే ya wuri ko zama haka na ba kasa jurar dakon zuwan daren auren nan fa ashi baka tsoron corona Tana yaduwa ne sanadiyar rashin wanke hannaye saboda haka shi ba shi da wata damuwa. Ana cewa rayalasi mai yankin bangaranci ne. Ya gaba ɗaya na gaba karsashi. kai ka makale a zamanin samari sim haredi bro wannan zamanin arju redi ne kalle su ko guda ba za su cutar ba mutane masu kyan zuciya Tsoro haɗe da barkwanci. ya haka kina janye man tufafi madadin ya janye miki నిన్ను కొరుకుతా ఉరుకు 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 దొరికే వరకు ఉరుకుతా కొరుకు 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 నరుకుతున్న కొరుకుతా Zeretu? Na dai taba jin suna Jaratu. To su waye waɗannan Zeretu din? మనిషి కలిసి Kauce iya kauce. yarinya mai ta addu'a ne Jama'a ku shirya. Sabon salo mai cike da sabon tsari a cikin shirin Gawa Tafe. wayola Madadin sarakanai, Zairatu ne ke ziyartar wannan shagali.